Assalamu alaikum wa rahmatullahi Malam Musa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz Zaharuddin. To ƴan uwa masu kallo da saurare, in ba a manta ba mun tsaya a daidai inda Annabi Ibrahim ya aikata abin da ya aikata ga waɗannan abin da mutanen suke ɗauka a matsayin alloli. Ya rataye gatari kamar yadda ka faɗa a wuyan ɗaya ko? Na'am. Suka zo sai suke tambaya wai shin Wa ya aikata haka ga? Ko? ayar kenan nake da Gaskiya ne. Alhamdulillah Ustaz Zaharuddin, Allah ya saka da alkhairi. Ka san gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya? Abu ne wanda an daɗe ana yi. Sannan shugaban 'yan gwagwarmaya gabaki ɗaya bayan Annabi Nuhu shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim da gangan ya yi abin da ya yi. Dan ai sun tattauna da mutanen. Yake cewa wa'annan da kuke bauta menene, suka ce gumaka ne muna bauta musu, haka muka ga iyayenmu da kakanni. Yace yanzu kuna bauta ma wani ko ba bayan Allah. Ni ubangiji na shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Ni ina cikin masu shaida cewa Allah shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa. Suka ce ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Kace Ibrahim, wai da Allah daga sai ko wasa kake? Wai irin suna mamaki da gaske ne wannan abin da yake faɗi ko wasa yake yi. Maganar da yake cewa wai allolin nan nasu ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfani. Wasa yake ko da gaske yake? Matan da yake ce da gaske nake. Suka ce kai mu tafi mu ba wannan yaron mu irin wannan yaro ne. To shine Annabi Ibrahim sai yi wani magana. Maganin da yi kuma sai da ya tabbata wasu sun ji magana. Ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Annabi ya ce na rantse da Allah sai na yi wani kaidi ga wa'annan allolin naku bayan kun tafi wajen bautan. To wasu sun ji wannan maganan da yi cewa zai yi kaidi ga allolin nasu. To shi yasa da suka dawo suka ga an sassara allolin nasu, gumakansu, sannan kuma an rataya gatari ko abin da aka yi amfani da shi aka rusa a hannun shi babban. Annabi Ibrahim yana son ya nuna masa darasi ne da ya sa ya haka. To da suka dawo suka gadi abin da aka yi ma'allolinsu shi ne suka ce man fa'ala hadha bi aliyatina innahu lamina zalimin. Lallai duk wanda ya ma'allolin mu wannan, to lallai wannan babban azzalimi ne, ya yi zalunci, babban zalunci. Sai wa'ancan da suka ji lokacin da Annabi Ibrahim ya ce zamma kai ne yawwa. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai ko mun ji wani dan matashi wanda yake ta ambatan wa'annan allolin yana maganganu marasa kyau a kansu, kuma ya ce zai yi dama haka. Ana cewa da wannan matashin Ibrahim. Suka ce qalu fa'tu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Ce to aiko yadda za a yi aje a kawo shi a gaban kowa da kowa ya shaida. To dama madafan Annabi Ibrahim ke yana son kowa ya kasance a wurin a lokacin da za a mai tambaya dangane da abin da ya aikata. To aka zo da Annabi Ibrahim, kowa ya taru, dukkan mutane aka taru, da sarkinsu da masu bautan wata, masu bautan taurari, masu bautan kowa yana wajen, da masu bautan sarki. Sannan ka san shi ma sarkin sun fafata da Annabi Ibrahim. Namarud kake kowa Namarud. Ko? Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji shi ne mai rayawa, mai kashewa, mai rayawa. Shi wannan sarki ya ce ai shi ma in dai wannan shi ne ya sa Ubangiji ya zama Allah, to ai shi ma yana kashewa yana rayawa. Kali taurin kai irin na kafi yasa aka zo da masu prisoner guda biyu. Ɗaya ya ce je kana yafe ma, ɗayan kuma yasa aka kashe shi. Ya ce to ai gashi ya kashe wannan ya raya wannan. Ka ji dai Allah wai bauta, ka ji bauta. Annabi Ibrahim da ya ga ya biyo ta wannan hanyar, tunda mabiyan shi yawanci wawaye ne ba su gane ba. Sai Annabi Ibrahim ya canza salo. Sai ce to ai Ubangiji na yana fito da rana daga gabas ya faɗar da ita a yamma. To kai ka fito da ita ta yamma ka faɗar da ita a gaba. To da wannan ne Annabi Ibrahim ya rijaye shi. To akwai wannan haushin da yake ji a zuciyar shi na cin mutum yake ganin an yi saboda an rinjaye shi da hujja.
sannan mahaifin annabi Ibrahim shi ma kaga har sun fafata har ya kai ga ya ce ya kore shi ma. Kaga shi ma akwai wannan da akwai wannan ƙwarai da masu bautan wata annabi Ibrahim ya rushe su ma akwai wannan damuwa. Masu bautan rana su ma akwai damuwa. Masu bautan taurari da akwai damuwa. To da gayya suka ce fatu bihi ala ayunin nas. a tona asiri. A kawo shi a gaban kowa da kowa. Saboda irin a yi ne a tona mai asiri. Da aka zo da annabi Ibrahim kowa ya zo. Kowa dai ya zo. To malam za mu dakata nan. Inda kowa ya yi. Shi kenan. Masu kallo da saurare a haƙuri mun zo kan gaba. A daidai gaban nan Allah yadda za mu tashi a shiri na gaba. Malam Allah ya saka da alheri. Jazakumullahu khairan. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum. أنت تعلم